na hange bauna na hange ganye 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 zaki ashe ka wuce tara kai masu karfi kake hara dallatin bodin ga uba na marraga ta kana gaba shi tabbadin jiniya Muhammadu Aminu jirgi na mai shiga zaki sarkin kiɗa da wakan nan da ya ɗau mutunta harkan nan zaki na ce da giwa na hange bauna na hange ganye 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 zaki ashe ka wuce tara kai masu karfi kake hara dallatin bodin ga uba na marraga ta kana gaba shi tabbadin jiniya Muhammadu Aminu jirgi na mai shiga zaki sunan Allah almaluku ce ya Allah arrazuku Allah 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 kayo salati ka karanin ka shugun sakan gwanyin kai kan nufe mu sami waka kai sama'u kai kasa kai kudu kai arewa ka ba mu hajibi dan gidan kwarai latun bodinga ta sauka kan gwani ta sauka kan gwani ana shirin zare malam muna gudun ashana na hange bauna na hange ganye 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 zaki ashe ka wuce tara kai masu karfi kake hara dallatin bodin ga uba na marraga ta kana gaba shi tabbadin jiniya Muhammadu Aminu jirgi na mai shiga zaki jiniya Muhammadu Aminu dan mamman sannu dai dan mamman sannu mamman karhin mutan gari da wai su adan isa da karfin mulki suna gurin kasarcin aiki na baba mai da kowa daci a musu kaya a musu mota ana gani in suna gani ya dauke kaya suka gani ana ta kaiwa ana gani dallatin bodin gafani na yanzu mai kyau a dangane rayuwa ta baka maza sun bi ka kana son mutan gare kai da wanda dan gwani dan zaki kai an ci gari wanda ka zai ga danyen aiki rimi a dangane masu kamar ka baya wagun aiki kai ka fi kyalkyali Muhammadu rana hasken gari dan Aminu kai ka fi tausayi talaka ko bai zama gari kai ka bashi ya ji dallatin na hange bauna na hange gwanji na hange bauna na hange gwanji na hange bauna na hange gwanji na hange zurfi na sabo karfi zaki ashe ka wuce tara kai masu karfi kake hara dallatin bodin ga uba na marraga ta kana gaba tabbadin jiniya Muhammadu Aminu jirgi na mai shiga zaki karfi na mai tare kula ka sai na isa da kara gunki kaji dallatin bodin ga ruwa a gangare tare ka sai an isa da sauran aiki ka kafu mai gari Muhammadu kai al'umma kai dan Aminu ka isa walla sai sun bi ka jirgi madaukari dan mamma na baba masu kwana sallah duhun dare a barwa Allah ikon shi ko ina ya bulla tafi a hankali injiniya sunan ka ko ina dan Aminu Allahu shi da yayi mana abinmu ya sa wa kansa suna Alimu Allah guda da ya zama hakimu sai ya aminta komai mu samu yadda yayi haka za a dai babu mai ja da yadda yayi babu mai hana tun da anye wanda shi ma ka sauya yayi yayi zafi ya juya sanye har sara kai yayi musu bayi daga ya so ya yi ka sarki rabbana sai ya baka dauki ko ina sai a dinga naki shi ko kullum ya baka baki masu jifa masu zagi masu hassada suna ta aiki shi ba ya so ka ko da yaki dallatin bodin ga guda daya rabu yayi
masu karya. Tafi jirgin mutan gari, Dallatu daɗin kwabo ɗari, ya ɗauba kaya rike kwari, talaka ya yi mai cikon ɗari. Dallatu gatan mutan gari, da kuma maluma mama Aminu na mai gari. Dallatan moɗinka ka ajiye sara, kaga ka haɗa kaya inga ka ba da ƙarfi can ga ka ba da kuɗi nan ga hakan ga za a yi masu haushi. Yanzu ya lare ba ku kunci ba kuma ko ganin abinci alhaji wanda ya baka haushi a ranu dole ya ɗana daji. Gagarau sani ya sake sanni giwa kana cake turmi sha da ke shirin macuta ka tsallake. Shi fa daji gidansa ne zaki fa shigo dole ya rake ya bi shi sauki a sauƙaƙe. Zamani dai na rabu ne ya baka shi ya yi abinsa ne a barka shi ya fi sauƙaƙe.